akwai ababe guda 6 wanda za ka yi ma uwayenka bayan sun mutu, wanda za a sa ka cikin mutanen da suke kyautata ma uwayensu bayan mutuwa. Abu na farko, yi ma uwayenka addu'a. Duk wanda ya san yana da uwa ko uba wanda ya rasu, duk kai addu'a kada ka manta da su. Shi yasa annabi ya gani cewa idan mutum ya mutu ayyukan shi sun tsaya sai ababe guda 3. Annabi ya ce daga ciki akwai ɗan da mutum ya baro ɗa na ƙwarai wanda ke ɗaga hannu ya yi maka addu'a, wannan addu'ar za ta isko ka a kabari. Duk lokacin da kake da uwayen da suka mutu kana musu addu'a, kana musu fatan alheri, kana roƙon musu gafara da rahamar Allah, wannan addu'ar da za ka yi musu za ta umarne su. Amma da dama daga cikin mutane a yau uwayensu sun kwanta sun mutu, ba su tunowa da su, kawai abin da ya sha musu kai, uba ya mutu ya baro gado su ce, uwa ta mutu ta bar gado shine sha musu kai, amma bayan ka mutu a yi ma addu'a ba ruwansu da kai. Wannan abu na farko da za ka yi ma uwayenka kenan, ka rinka musu addu'a. Abu na biyu, ka rinka ziyarar kabarinsu, ka zo makabarta ka ziyarci inda kabarinsu yake, ka yi musu addu'a a kan kabarinsu, kamar yadda hadisi ya tabbatar da wannan cikin musnadin Imam Ahmad na cewa mutum ya rinka ziyartar kabarin iyayen shi. Abu na uku wanda za ka yi musu bayan sun mutu shine ka sadar da zumuntarsu. Duk wanda ka san ɗan uwansu ne, kamar kannunsu da yannunsu da familinsu da abokaninsu wayanda suka yi zamantakewa da su ta kwarai, to irin waɗannan ka rinka zuwa kana musu ziyara, ka rinka zuwa kana gaishe su, ka rinka zuwa kana musu kyauta, ka rinka zuwa kana musu abin da zai sa su ji daɗi. Wannan yi wa iyaye alheri ne bayan mutuwarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana daga cikin yi wa iyaye biyayya sama da komai shine mutun ya sadar da zumuntar iyayen shi bayan sun mutu. Kana da kaka yana da rai sai ka rinka ziyartar shi. Kana da abokin uba wanda lokacin babanka yana da rai abokin shi, ko da wani gari yake wata ran sai kai balaguro ka zo dan ka gaida shi, kai mai alheri. Wannan da kake yi mai kamar babanka ne kake nan ba. Shi yasa wata rana Abdullahi ibn Umar yana tahiya sai gamu da wani mutumin kauye. Dama Abdullahi ibn Umar in yana tahiya yana biyawa da shaki, wanda in ya gaji da tahiya saman raƙumi sai ya hau wannan shakin. Ko da ya gamu da wani mutum sai aga ya sabka, ya tarbi wannan mutumin ya rungume shi, ya banye rawani shi ya nada mai, ya ce mai ya hausa mai shaki. Mutanen da suke tare da shi suka ce, Allah gafarta malam, wannan mutum da kake girmama haka wani ne? Ya ce wannan dan wane ne, baban shi abokin babana ne lokacin yana da rai. Ku duba, ba ma abokin uban ba ba, dan abokin baban shi ne yake girmamawa saboda alaƙar da ke tsakanin baban shi da baban wannan mutumin. Amma yau da dama daga cikin mutane idan babanninsu sun rasu sai su yi watsi da dangin uwayen, su yi watsi da dangin uba, abokanin uban su yi banza da su. Bari ya kamata abokanin babanka bayan rasuwar babanka zama su ne ubanninka. Duk wani abin da ake na neman dattijawa da girmama dattijawa wanda ake nemo manya sai ka je ka nemo su don su ne babanka ya darsu. Da haka wannan ya rarrace abin da za ka yi ma uwayenka bayan sun rasu. Abu na 4, ka rinka aikata ayyukan alheri, ka ce Allah ya kai ladar ga uwayenka. Za ka iya ka je ka yi aikin hajji, ka ce Allah ya ba babanka ko mamanka ladar. Ka je ka yi aikin umara, ka ce Allah ya ba mamanka ko babanka lada. Ka gina masallaci, ka ce Allah na gina wannan masallaci ne dan mata da ta rasu ko dan babana da ya rasu. Ko ka gina rijiya, ka ce mutane su zo su sha ruwa, ko ka gina famfo, ka buɗa ka ce kowa ya zo ya sha ruwa, Allah ya ba mamanka ko babanka lada. Ina ganin ba za ka gagari sayan ƙur'ani ba, ka sayi ƙur'ani ka je ka aje masallaci da niyyar cewa wannan ƙur'anin babana ne na saye mashi, duk in an karanta Allah ya kai mai lada. Amma yau nawa ne daga cikin mu suke ma uwayensu waɗannan? Babanka ya rasu, kana da arziki, kana da kuɗi, amma ba ka yi mishi sadaka. Daidai da ruwan sha jama'a, azumi zai kamawa ko kuma cikin zafi ko ruwan sanyi ka saye ka raba ma mutane. Kace Allah wannan shine iko na, ruwan dala 100 ko dala 50 ko dala 20 ko galas din dala 10 ka sai ka ba wani talaka ka ce Allah ya kai mu uwar da ta mutu ko babanka da ya mutu Allah ya ba su lada, Allah zai baka lada. Da an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya bayyana da cewa sadaka da ruwa ya yi falala sama da komai. Da haka duk in kana da iko, musamman in kana da arziki, ka gina gidan marayu ko kuma ka sayi littattafai ka raba ma ɗalibai, ka ce su karanta, ka sayi ƙur'anai, ka gina masallaci, ka sayi tabarni ka kai a masallaci, ka ce duk wannan ladar Allah ya kai ma uwayenka, Allah madaukakin sarki zai baka ladar. Sa'ad ibn Ubada ya zo da Annabi yake cewa Annabi, ina da uwa
ko kuma uba ne yake cewa yace yana da uwar da ta rasu bayan ta rasu babu shi nan yana da uwa wadda yayi balaguro sai uwar ta rasu kafin ya dawo sai ko ushi ta rasu sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yace babu ne ina balaguro mata ta rasu shin idan nayi mata sadaka ladar za ta isa gare ta? Annabi ya ce mishi sosai za ta samu ladar. Yana da wata babbar gona mai kima da daraja yace to wannan gonar na bayar da ita sadaka saboda uwata. Da haka ya kai uwa musulmai kada mu rinka yi ma uwayen mu keta. Babanka yana lahira, yana cikin kabari, yana can yana jiran alherinka, ba kai mai addu'a, ba kai mai sadaka, ba wani alherin da ke hitowa da gare ka zuwa gare shi. Me ya umarnin rayuwarka kenan? Ya mutu ya baro ma gado, ya baro ma kudi, kana ba caka ciki, ba ruwanka da ka tuno wata ranka hudda kudi ka ba wani talaka ka ce wannan sadaka ce saboda babanka. Abu na biyar, idan babanka ya mutu ko uwarka ka mutu, na daga cikin alheran da za ka yi musu haƙƙin Allah da ke wuyansu wanda suka mutu da bashi ne ko haƙƙin mutane ka biya. Mamakka ta mutu ko babanka akwai bashin azumi kai sai ka biya, ko kuma akwai bashin bakance na azumi a wuyansu sai ka biya, ko kuma a'a babanka ya mutu ya baro basussuka sai ka hudda in kana da kuɗi ko cikin aljihunka ne ka tambaya wace bin shi bashi sai ya zo duka biya, tare da cewa asali in mutum ya mutu kayan a raba gado rai sai an biya haƙoƙin mutane cikin dukiya. Amma yau akwai iyan da idan ka mutu ka baro gado to wallahi babu wani zancen a biya bashi, sai dai can kai ta shan bala'in ka a cikin kabari. Su abinda suka sani gado kawai. Nawa ne suka zo suka ce ubanku da ya mutu ko mammanku da ta mutu muna bin ta bashi, sai su wannan tsakaninka da shi, wannan kai da shi babu romu, ai ba mu muka ci bashin ka ba. Nawa suke ma uwayensu haka? Shi yasa wallahi in kana da kuɗi ko kada kai ta haukar bari ka mutu gabar gado, wallahi ka nemi aljanna tun kana da rai. Dan wadansu daga cikin diyan da ka mutu sun manta da kai babu zancen su tunan yau da kai. Aba na karshe idan babanka ya mutu ko mammarka suka baro wasiya kai kokari ka cika wasiyar nan. Kahin ya mutu sai ya baro ma wasiya yace wani ina son ayi kaza cikin kuɗi na, ko ya baro gida yace wannan gidan ina son a bar shi dan baki, ko kuma ya sai wuri yace wannan na sai shi a gina makaranta, to kada ku ci amanar shi a bayan shi. Amma da dama daga cikin ƴaƴa idan uwayen suka mutu suka baro wasiya sai an nade wasiyar sai ayi watsi da ita, saboda suna ganin a tunda yace a bawa na kaza, yace a gina kaza, yace ayi kaza, ya ka tsaya hudda wannan kudin za su rage su gun ba za su samu gado mai